Dan majalisar dattawa ta ƙasa daga yankin Zamfara ta Yamma mai martaba marafan Sokoto, Dr. Abdulaziz Yara Abubakar ya ba da nashi gudunmuwar na samar da tallafin takin zamani ga manoma har lodin tirela 81. Honorable Abdulaziz Yara Abubakar ya zuba zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1,000 da naira miliyan 300 domin ganin takin ya wadata ga manoma. Shugaban kwamitin rabon takin na ɗan majalisar dattawan Honorable Abdulaziz Yara Abubakar wato Dr. Lawal M. Liman Gabdan Kaura a jawabinsa ya nuna jin daɗi na yadda Sanata Abdulaziz Yara Abubakar ya yi amfani da kamfanin gida wajen samar da takin da manoman Zamfara za su yi amfani da shi a damunar bana, wato kamfanin Asad Fertilizer da ke garin Bungudu, wanda ta haka ne za a ƙarfafa gwiwar kamfanonin gida na jihar Zamfara su samu azamar faɗaɗa ayyukansu. Alhamdulillah, kamar yadda ce da mu zo mu ga kayan da aka sayi kuma mu tabbatar da cewa kayan suna ƙasa domin fara kai su za a yi ranar ba insha Allah, kamar yadda aka ji shi manajan kamfani ya bayani. Wani abun ban sha'awa shine wannan kamfani a Zamfara yake, kuma wannan cinikin da shi jagora ya marafan Sokoto ya taimaka ma kamfanin gida, wasu wannan za a samu ci gaban da ya kamata a samu. Alhamdulillah man da ka gani kamar yadda aka ji kuma kai kana biye, wasu takin da kyau ne kuma din da kyau ne kuma yana da ciko kamar yadda ya kamata, kuma mun gani kuma insha Allah na san zai amfani al'umma kamar yadda aka tsara. Manajan kamfanin da aka ba aikin samar da takin zamanin ga manoma wato Asad Fertilizer da ke garin Bungudu ya tofa albarkacin bakinsa yana mai cewa, a sunana Murtala Muhammad Soja, MD Asad Fertilizer Company Bungudu. Alhamdulillah mun yi muna karɓa wayannan baki da suka zo domin su ga kayan da suka sayi. Alhamdulillah tun lokacin da suka biya wata kusan 4 ko 5 sai yau suka woyo domin su ga kayan su, kuma sun shigo sun ga kayan su. Sauran shirye-shiryen kamfani mun musu alkawali da izinin Allah ranar Laraba zuwa Alhamis insha Allah za mu hada labarin zuwa local government. Akalla ba za mu kasa hidda mota 10 ba dai saboda labor activities insha Allah. Babban farin cikin mu shine takin mu mai gidan mu ya saye shi, kuma in ya saye talaka zai ba kuma na Zamfara. To da izinin Allah mu wannan tallace babba zuwa gare mu, domin takin zai je har inda ba a tsammani. Wanda bai iya sayan taki ya zo sai wannan takin da kuɗin shi, idan aka bashi aka subsidize aka bashi ya gani ba insha Allah zaka ga yadda za a tura wannan wuri. Na farko dai ni dan jihar Zamfara ne, na shiga cikin sahunsu na godiya da kuma murna na wannan taimako da shi sanata ya basu. Na biyu kuma ina basu tabbaci cewa wannan taki da za su yi amfani da shi da izinin Allah ta'ala, in dai akwai damina mai kyau mai albarka daga Ubangiji, insha Allah duk wanda ya amfani da taki sai ya dara. Hakika manoman jihar Zamfara za su daɗe ba su manta karamcin Honorable Dr. Abdulaziz Yara Abubakar wajen tallafa wa manoma da takin noma, musamman lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara, inda a wancan lokacin naira 1,000 kacal manomi zai bayar ga duk buhun taki. Har yau mai halin ƙwaran ne ya sake nuna karamcin da ya saba. Wakilin kamfanin dillancin labarai na ɗan fako media a wajen ƙaddamar da takin, Dahiru Sama'ila Mafara, ya ce ana sa ran takin ya isa yankunan ƙananan hukumomin da za a raba takin a ranar Laraba, inda daga nan ne takin zai kai ga hannun manoma da za su samu takin a rangwamen farashi na naira 20,000 a maimakon naira 40,000 zuwa naira 50,000 da ake sayar da takin a kasuwanni. Muna son mu gode ga Allah sarki da kuma ƙara gode mu shi jagora. Data da aka hada ta ba da takin tallafin taki, wanda a wannan karni muna da yakini Allah da mai girma jagora zai ba da tallafi ne ragin kaso na subsidy kusan biliyan 1 da miliyan 300 da wani abu fiye da haka. Na ganin cewa wannan taki za a ba da shi akan 20,000 ne. So ka buga farashin kowane akalla ya samu subsidy na kusan naira 27,000. Idan ka buga ga yawan mutanen da za su samu wannan, za ka ga ba karamin tallafi bane. Muna godiya kuma gani cewa an ba da wannan cikin lokaci. Bayan wannan tallafin da baya kuma ya ɗauki nauyi na biyan kuɗaɗɗakin motar da za a ɗauka takin a kai shi kowace hedikwatar ƙaramar hukumar mulki. Mai girma jagora ba da damar cewa a tabbatar da an kai takin nan a hedikwatocin ƙananan hukumomi ya su dukkanin wanda aka fitar da sunayensu su zo su an shi abin su kamar yadda ya kamata.